Khadija matar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A duk dai matan duniya na Khadija ita ce ta fara musulunta. Sunanta na Khadija binta Kuwailid binta Asad binta Abdul Uzza ta Qurayshiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farko a duniya. Ta aure Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 45 shi kuma yana da shekara 25 a rayuwarsa. Mace da tijiyar kwarai mai hangen nesa da ilimi, domin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon wahayi aka aure kana Aisha take cewa yayin da ta ce manzon Allah je yana karwa haka yana cewa yana tsoron abin da zai faru da sa, ci ba abin da ya same ka ya ma'aikin Allah domin kai mutum ne mai zumunci da alkhairi. Ita ta haifa masa duka ƴaƴansa illa Ibrahim Mu'azzam. Na Khadija Allah ya ƙara yadda a gare ta. Allah da kansa yana turo mala'ika Jibrilu sai Allah yana gaishe da na Khadija sannan kuma ya tadar mata gidan lu'ulu'u a gidan aljanna.